Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode. Danna subscribe a tashar Bash Comedy TV. A danna subscribe Saske TV interview da kuma cimuci comedy. Makallan mun gode. Jiya rayuwar gidan kallo ta yi daɗi. Gaskiya ta yi. Ba kalla ba? Ka kalli bal ɗin da aka yi jiya? Na kalla mana. Duniya bal ɗin nan ta yi daɗi. Why are you running? Allah ya haka. Lafiya. Cimuci jiya in baka labari a gidan kallo da ke a gaban yayana ne na zage shi har kwaɗa mai mari sai da ni. Kai jabi ne me ya kawo tsoro Allah go mu ce. Tsoron ne kake ji? Allah go mu ce Allah. Cimuci kai rago ne ma kenan. Allah go mu ce. Shege baki. Will you keep quiet? Child. Dan shegen yaran nan zai tuwarsa ji a gidan kallo mun rayin kunya. Idan uwarka ce a gidan kallo me kake cewa? Kaga malam ba fa tsoron ka nake ji barke mun nan. Gani yake kamar tsoron sa ake ji rike. Ba za ka yi. Kai. Oh wali. Dan Allah Bosho ka taimaka mu koma APC. Yantiya, Mu koma ma. mu share uwarka, Allah Allah za mu samu albarka. barkar uwarka za mu samu. Dan Allah ka taimaka mana dan mu samu ƙuri'u. Wallahi ba zan koma ba. Haba Bosho saboda Allah baka koma ma. Ba wani mahaluki da zai sa in fita daga inda nake in koma wata tsantsiya ba zai yiwu ba. To Bosho yanzu sai yaushe zan dawo. Kai, kar in ƙara ganin ka a nan gidan. Ran da na sake ganin ka a nan gidan, sai na ci kutumar ubanka. Dama Ku kuma me za ku fito? Za mu fito takara Me za mu yi? don kuka zabe mu. Yaya sunanka? Umar Ali, Da dan wata jiha ne? goron dutse, To wannan kayan matan nawa ne? na kakanmu ne, A ina kake sa su? a jikina, Ina ka zo yanzu? FC, ina Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode.